Life is not a problem to be solved, but reality to be experienced. Me ya haɗa ku ranar da muka gan ku tare? Sannan ina mijinki wanda kika aura? Samunaka Movie Town presents Matan Abuja. They are hot, ravishing, tantalizing, sexy, romantic and tempting. Miya mai kyau kuɗi ne aka zuba aka yi miya mai daɗi. Duk wanda ya kalle ku ya shiga cikin gidan ya san irin wani irin kuɗi ya kamata ya baku. Ba ƙananan kuɗi ba, dukiya za ku jawo a hannunsu. Madam. Matan Abuja. Chanaki kana daga cikin kwamitin hana karuwanci na kasa? Bayan a ci ne a kori biya. Distinguished Senator Ibaris. Wow. Karfi sai mai taya wanda bada sai Mercedes. Alƙur'an na ga komai. It's awesome. Idan ka dau Mercedes ka samu Honda. Tauri it. Matan Abuja. Ban taba tunanin ba akwai wata rana za ta zo hawayo na da shi ba. Ka manta abin da ya faru tsakanina da kai? Kan nake sai kiyar barazana. Kin ci wagara, kin ci taba, kin ci zanfo, kin ci abatuwa. To wai honorable wai ina maka da su. Matan Abuja. Energetic, electrifying, dynamic, sparkling, young and vibrant. Matan Abuja. Story and screenplay Malam Hassan Torangiwa. Executive producer Anas Dan Hajiya. Producer Abubakar Hassan Ibrahim. Tun kafin in ce komai kin ci mota. Umaran bana da ke ra'ati. Matan Abuja. Hamza Talla Mai Fata, Fati Shu'uma, Balarabe Jaji, Rabi'u Rikadawa, Fati SU, Fadila Muhammad, Hafsat Bauchi, Amina Abusat, Jamila Muhammad, Hafsat Jos, and introducing Sadiya Kabala. Na je cin kifi. Cin kifi. Matan Abuja. Ka kwana biyu ba kai kan wurin nan. Amma na san kanta Ankara. Sai dai ka ji Piat. Sai ka ce kosan kan layi? They are deceitful, treacherous, hypocritical, disastrous and dangerous. Matan Abuja. Baby sweet, baby nice, baby do-di-do-di-do, all the time. Show more taxi. Matan Abuja, directed by Nasiru Ali. Menene ajandar mu na gaba? Kawai su ji wayar mu.